nono, kun da san gaji kyauta. Shin yara kuna da albosa shaya? Me yake nufi? Me yake nufi da Allah? Ni ba fahimce shi. Don Allah ‘yan samari ku taimake ni da albosa shaya. Kuna da albosa shaya? Kai, ni ina na sani da Allah ba mu gane me kake nufi da Allah. Ka fahimtar da mu mana. Albosa shaya irin wanda ake sa mai batir ɗaya ɗin. Kai, ni ba sa yake magana. Ni ba sa ta da wani.